dawo na bar kokawa idan ba bike wai ni yau ina zanin saka kaina. Tabarkin da sami ni kaunar ki cikin zuciya sai dai a ƙarshe kin bar ni ina shan wuya. Kin sani kogi mai zurfi kamar rijiya. Ki dawo in kika bar ni so kar ya zamto a dalina. Rudin kawaye su suka sa kika yada ni. Kin sha faɗa mini har abada baki yada ni. Na baki yarda bacin ranki bani san gani. Ki tallafa mini in ba bike ina zani ne in sa kaina. Bashi na so ya tsokin ki zo ki tallafa. Banka da AC ba sa sa na bar yin zufa. Kin bar ni kan hanya wai ina zan nufa. Zo in na ganki masoyiya kuna ji sanyi a jikina. Na kira kullum ba kya dagawa, ma idan na tura san ba kya kulawa. Wai mai nayi miki ne ki faɗa ko zan tunawa. Idan kin ka bar ni tunanin ki zai sani in mance kaina. Bayina masoya dan Allah ku yau agaji. Na yau tunanin mafita ni har na gaji. Mai shawarar kuma soya ni zan so na ji. Idan kun faɗa mini na ɗauka har zuciyata ta zauna. Suna na Umar inkiyata mai zamani. A gurazanan nake har kowa ya san da ni. Kura lokal government ita ce take dab da ni. Ku ban shawarar ku na san mafita ko na fice tarkon kauna. Ki dawo masoyiya ki dawo na bar kokawa idan ba bike wai ni yau ina zanin saka kaina.